Wayo. Mun gode, wannan Magic Party ya kasance na Sayyadi Dangwanna ne. Before we start, ina buƙatar natsuwarku da ku tsaya ku saurare abin da ake faɗa cikin wannan waƙar. Mr. DJ, ka sake muna sauti. Tambaran zaki ne wanda ba kalar kurewa. Wallahi wanda ta rafi sosai. Ai mawaƙi ya iya waƙa sosai. Mai kishi ne kun gana bai kaza ba. Sai ƙaura. Mai son jama'a ne ba dan ina waka ba. Kabarin masoyi. Sai ƙaura abin jira ya samu. Karbu gwamnatinka kai ne gwamna gobe insha Allah. Sunana Yalo kuma mun gode sosai wallah. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.